kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. Halicin kowa ne a Allahn komai yau na dawo maka ni mai nema ne. Allah ka ji salati kun sarki masu bin shi ɗaya ne, wanda ya ganka ka gan shago tun ina kuma shi zaɓar ku ne. Fatima mai Allah mai bayi mai malakai kuma mai jinne, da rauniya a mutane ke lamarin kyawun dubawa ne. Ke ce ya kika zo abuwa lamarin nan waye zai gane, girma ya kai girma yardar gane da Allah duk ɗaya ne. Allah ke so kowa ya buɗe dan shi ɗin ɗan aure ne, matukar ba ɗan kwararo ne ba mutum zai so alilallai ne. Ka ji ma'aunan auna mutum ɗan sunna wannan daidai ne, in ka ga baya son ala a rata haramtaccen ɗari. Kai ga ni gaba na zuba mu nema mazan kai bango ne, kai ne wanda ya san ka anan kuma lahira waye ne, wanda ya bar ku a ranar kai wato wannan fa batacce ne. Ni da na buta barkin ƴaƴan annabi ko ya tafi ne. Wa ya aikata wannan aiki? Lamari ya tabbata zan tafi a inganka bayanai ne, ya dan faɗi makoshe ɗai ya san kai hanyar tsira ne. Imamu sai na gaje ka san na so da kula nema ne, ya zan a ranar kaiwa ka ce wa annabi ni fa masoyi ne. Na saba dai ba mujiyar asali ke ƴar manzona ne, kafilatul aitam zainab wallahi da ke aka san wane, sanyin gidaniyar manzon Allah lamarin koyayye ne, sannan wanda ya gane ya san al'amarin tafili ne. Mama alkawari zan yi muku annabi na yi kawai farawa ne, zan daga jaddada bai ada a gurin kuma aiki don ku ne, sannan inda ka tallata sabon ka yanda kowa zai gane, annabi samu na hannu don girman ka abun kai na so ne. Dangi ga wani talla da zan tallata wa wani da ɗan wane, ba sai an ban komai ba zan raba muku domin kyauta ne, tabbas ɗin aljanna na zo na raba mai so ya zo shi ne, kun je kuna siyan tikitin da ba ku an karyawa ga tikitin aljanna kun umarnin annabi dan shi ne, ma'ana kama wasiyar ran da ya yi mana fatan kun gane. Fatima ala Hassan da Husaini idan mai ji ya ji ya gane, wannan su ne wanda ilahu ya ce abu su shiryayyu. DJ na bari. Ai soyayyar sanabarta ce a gurin mu mutum hadisai ne, sun wuce kauna da garta shi kuma nan sannan ayoyi ne, su ne annabi ya ce duk ɗaya nasu fitar da tsira ne, Allah ne ya isar musu su yi Ni ne na farko. wanda ya gane su in ji annabi wannan zinan nan ɗa ne, duk girman matsayin shi a ce masa kai babban la'ananne ne, albishirin kuma soya kuma su ɗin dukkan su da haƙai ne, su ne ma a sahabin duk wasu in ba su ba bayi ne. Na gode sosai. Su ne wanda idan ka ji bin hanyar su ba ko kai wane ne, ba kai ba manzon Allah ko da kai ɗin ba sahabi ne, kai ko kai ne annabi Adam ko Isa ƙarshen wane, in ka ji bin su cikin wani za ka tsaya tsiran ka guda ɗaya ne. Dole bisa a so sa ƙaunaci ƴaƴayensu ba lallai ne, ba ra'ayi ne san su ba tilas ko Allah sharaɗi na ne, kulla as'alukum ayar ga tana da sani nishaɗi ne, domin ta bata mai hasbuna kitabun lahi habibi ne. Sun wuce girma don su ƴaƴayen mukutari ne, sannan har a gurin Allah tabbas su ɗin zaɓaɓɓu ne, su ba bisa komai ba ko tsiyin da su ma shaidu ne, babu kamar alil bai takun bayi har Allah haka ne. Su a cikinsu akwai ɗaya wacce ta ba ta taɓo mahalicci ne, sannan in ta
gaishe ni dama dama. Daɗin daɗawa dai a cikinsa akwai jika da zubar ɗa ne, wanda rasulu ya ce in ka sa shi kuka to kai ɗan wuta ne. Sannan ya ce cikin aljanna ba shi shugaban samari ne, waye zai kai 'ya'yan annabi wallahi babu ko ɗaya ne. Zan ta faɗa muku dai a cikinsu da wanda ya fanso addini, ba dan shi ba faɗa shehin ka ayin sunan su Emeka ne. Ustaz ba dan ɗan zara uba da sunan ka shigo zai ne, ko a kira ka da sanje ko kuma toni ka garko Allah. Sun samo mu cikin garari wai yaya za mu yi shiru ne, ya za a yi mu bi wanda ya bar sahaba ku gaya musu ƙarya ne. Bayan 'ya'yan annabi ba wanda za mu gaishe kamar su ne, kowa bawon gidansu ne kowa ne ne. Mun furta mun kara wanda ya cuce su tambaɗaɗɗe ne, sannan ba mu ba shi ko da shi ya fi kowa kun gane, ko shi ne Jibrilu kai ko annabi Adam sani ne, wallahi sun matallahi babu mu ba shi turare ne. Addininmu yana kun su za ka fi sai ka zama wane, su ne za ka riga ka ga nufi Allah ba wanke su ne, bayan su kowa ra'ayin sai ke yi kuma matacce ne. Addinin manzon Allah shi ne daidai musulunci ne. Ni na gane na fi da gaske billahi ni masoyi ne, na bi iyalan annabi ba canji zan bi komai ne, na bar hanyar wanda suka yi gaba da iyalan manzo ne, yanzu a komai na koyi da ma'aiki zan domin su ne. DJ na Fati. Na gode sosai. Kin taimake ni. Zai gane yaya annabi zai sallah ka bi sosai. Wa ya aikata wannan aiki? Yadda kake yi ne ko dai bambancin ya fi guda ɗaya ne, yaya annabi ke yin alwallahi ji malam ka gane. Al'umma wai shin kai bayan annabuwa ka aiko ne, ya za a yi ga yanda ma'aiki ke yi mun ki mu koya ne, mun bo su mutane masu faɗa da ma'aiki tun can ne, uzuri fata na kowa ya gane annabi sarki ne. Dangi wallahi yanda annabi ya addini an canza, sannan duk maganar da ya kan halayensa ba an murza, ya za a yi a kujerar annabi a yanka ɗansa a turba, haba musulmai ku bincika musuluncin nan duka an canza. Zoomer and the beat. Waye mai son karshe mai kyau, ko rawa ba kyau ne, ban manzon Allah na kyau, Muhammad Rasulullah, ya Rasulullah. Waye mai son waka mai kyau, ko kiɗa ba kyau ne, ban manzon Allah na kyau, Muhammad Rasulullah, ya Rasulullah. Waye mai son duniya mai kyau, ko yawon duniya ba kyau, garin manzon Allah na kyau, Muhammad Rasulullah, ya Rasulullah. Ko murnar
mai son annabi ba shi ba muni, mai son annabi ya zo na mai manni, da son annabi nake cin zamani, da son annabi gashi an san ni a son annabi zaka same ni, mai son annabi ba shi ba raini, ina ake yabon annabi a kai ni, ban son duniya ta ruɗe ni, na bar annabi jahannama ta ganni, ni so nake shaidan ya tsane ni, buri na naga annabi ya ganni, dan mama Allah ka yafe ni. Dole na saurara da kyau Muhammadu Rasulullah. Ni ne na farko nan. DJ na baki. Mai ba ku zafafan sauti. Kana ji gaskiya ba ka burge sosai fa. Ku faɗa da kyau Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaika. Shi kaɗai ne da kyau Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaika. Na ji ku da kyau Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaika. Zumar and the beat. Rahmaniyar rabu ƙurrata aini da biyu ismul makiya asalin rashada ta tutul tuda a gaida faidul hidaya da wani sarauta munirar wajen zara na da musirayya waki fayatul arshi babul bahar dahiratul bariya musu dai mu gaisar da masu faɗa da faɗar ma'aiki munira musu dai mu gaisar da yar da take iya yi wa abban zahira musu dai mu gaisar da yar da akanta akai wa manzo bishara musu dai game cewa Allah al'ummar ma'aiki su tsira lalai da mai wanke kayan annabi tana yar budurwa lalai da mai wanke annabi na da buduli Allah ba Na gode sosai. Kin taimake ni tamkar kin bani iska yayin da nake karkashin ruwa. lalai budulin rida salamu alaikum babbar banata Wa ya aikata wannan aiki? DJ na baki. Mai ba ku zafafan sauti. Allahu akbar batula ko yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi hakuri ku ce babu komai Allahu akbar batula ko yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi hakuri ku ce babu komai Yar manzon Allah
ji gaskiya fa ka burge sosai fa. DJ na FATI mai baku zafafan sauti. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa.